mutumin nan da ya shura wurin fadin ga yadda ya kamata a yi musamman ma dai a lokacin gwamnatin da ta gabata wanda har ya sha suka ga wasu yayan jam'iyyar na cewa turo shi ake yi shi ba dan asalin jam'iyya bane kuma yake ta musantawa wato Muhammad Shaibu Bakwai yanzu dai ya bayyana cewa ya nada kayansa daga jam'iyyar Philippines ya zo a jam'iyyar APC to ko me ja Muhammadun da koma a jam'iyyar APC da aka dade ana zargin cewa ita take turo shi yayi ma jam'iyyar Philippines gyara ga hirarsu da Okash Tubello wannan ba wani abun ban mamaki bane kasancewar siyasa da ake yi dama ana yin ta domin al'umma domin jagorancin al'umma domin wata ga wace hanya za a bi domin a taimaki kasa da kuma al'ummar kasa to bisa ga wannan ni dai ba dan takara bane ni a cikin jam'iyyar PDP illa wanda ke son ɗan takara su yi nasara ne bisa ga kallo da hange na ɗabi'un waɗanda muka goya mu baya domin su zamo to cikin iyawa Allah ya yi nashi iko ya ba wanda ya ga dama lokacin da ya ga dama kuma tunani ne na dan adam ganin cewa wane yake iyawa ko kuma wane abba iyawa amma akwai lokacin da ita wannan demokradiya da idan aka kai karshen ta a gama campaign aka yi zabe Allah ya bada mulki ne ga wanda ya so to kaga magana jayayya ga mai hankali ga tsari na Ubangiji ina ganin ba wani abu bane mai riba ko mai fa'ida kuma idan har don jama'a ake yi to ni ina ganin ga salon mulkin mai girma gwamna Ahmed Aliyu Sokoto gaskiya ni dai na yaba kusan 100% ga yadda yake gudanar da mulkin shi na jihar Sokoto domin na kalli mu dai gurin mu a hito da ayyuka na yi ga al'umma a hito da ayyuka ga jihar Sokoto kuma kwana 100 na farko da mai girma gwamna yayi tun daga gare su zuciyata ta fara so samin cewa wannan bawan Allah ya hito da tsari na kwarai kuma ya hito da hanya wanda ke iya daga darajar jihar Sokoto da al'ummar jihar Sokoto amma ba ka gani wani dan PDP na ya ce wakila kamar an sha hamamai ga baki na shine sa da wurwuri kace za ka yi da kamfen hukumar jam'iyyar APC ai duk dan PDP da Sokoto in ana shawar Muhammad Shaibu Bakwai mai ga baki da PDP shekarun da tayi tana mulki da ta sha hamin mai ga baki na gaya maka ni abinda a guri na kowa ya sani ko can baya ko PDP sai da muna mulki na yi ta kiraye cewa a taimaki jama'a kuma a zo a yi aiki da al'umma domin kudin nan da ake turowa na jahohi ba kudi bane na mutum guda ba kudi ne ake turowa domin mai mulki ya ji dadi da shi da iyalan shi ba kudi ne ake turowa domin larurorin jama'a domin gudanar da ayyuka na jama'a ayyukan ci gaban kasa da kuma matsaloli na yau da kullun na al'umma amana ce aka damka mashi wa gabanni kuma shugaba idan ya adalci ko ka zabe shi ko baka zabe shi ba idan kai adili ne ko kuma mai son ci gaban al'umma jahaka ya kamata ka hito ka waje in ka diba mai girma gwamna Ahmed Aliyu Sokoto yayi duk abin da ya kamata ga jihar Sokoto iya gurgudu ga halin da ake ciki yanzu na'am tun ba gaba komai aka tsaya rasa mafari a rayuwa wani irin dalili ne kuka tilasta maka barin jam'iyyar ka ta PDP da ka share shekaru a cikin ta kana goga adawa a jihar Sokoto dalili na farko PDP dai jam'iyya ce ta siyasa kuma dukkan jam'iyyar da ka gani ta APC ko ta ABGA ko ta CPC ko ta PRP dukkan jam'iyyu ne kamar yadda jam'iyyar PDP take amma matsalar da a cikin PDP matsaloli ne waɗanda mun yi ta hakuri da su kuma mun yi ta maganganu kan a gyara su an kasa gyara na daidai babu kulawa babu mutuntawa sannan kuma idan ma kai matsayinka na dan siyasa wanda ya faɗi zabe kace za ka yi adawa dole tunda ba kai ajiya gora ba ka fiti su wane ne jagororin ta yakku to yau dan PDP in jihar Sokoto in kace mai wa ajiya goran ta PDP bai san shi ba dan PDP in jihar Sokoto in kace mishi wa uban gida ne ga ta PDP bai sani ba amma a cikin watan Ramadan an ga tsohon gwamna kuma sanata mai wakiltar Sokoto ta Kudu wato Aminu Zir Tambol ya zo ya yi bude baki da dukkanin yan jam'iyyar PDP a jihar Sokoto kana ganin wannan shi ba shine jagoran jam'iyyar PDP a jihar Sokoto ba
ya zo ya buɗe baki da wasu daga cikin ƴaƴan jam'iyyar PDP a jihar Sokoto, ba dukkanin ƴan jam'iyyar PDP a jihar Sokoto ba, don wani bai kusa an yi ba, kuma idan mu ma da muka san an yi ban mu zo ba. Sannan iyadishin Aminu Diri ya zo ya yi kwana uku Sokoto, amma ya yi wata bakwai bai Sokoto. Wa ya taɓa rike jama'a cikin shekara ka zo su ɗaya ko su biyu ka ce kana a rikon jama'a? Mun ga lokacin da jam'iyyar APC tana adawa, lokacin da muka ci mulki, yadda jagoran jam'iyyar APC ya gudanar da rikon jama'a ta yi ta ƙarƙashin adawa. Sannan mun ga kamun lundar jam'iyyar PDP, jam'iyyar PDP ba ta iya yin adawa. Babu wani wujibu wanda ka iya rike jam'iyyar PDP a jihar Sokoto halin da ake ciki yanzu. Don haka kira na ga sauran 'ya'yan jam'iyyar PDP, ina ba su shawara, wanda ya ga dole sai ya yi ci gaba da siyasa, to ya san siyasar da zai koma. Amma jam'iyyar PDP babu wani wanda ke iya rikonta, babu wani jigo wanda ke iya mu'amala da al'umma da a cikin jam'iyyar PDP. Wannan matasa kuma wanda ya gaba ya barin siyasa ko kuma da cizawa na cikin jam'iyyar PDP, ina ba su shawara su je su nemi sana'o'i na yi, domin in dai har ka ce ba ka bar za ka yi jam'iyyar PDP, to in don jigo za ka yanta ko kuma don wani shugaba, to gaskiya kana ruwa a jihar Sokoto. Domin duka shugabannin jam'iyyar PDP sun zama yau wasan zomaye suke yi. To Allah ka biya. Na'am, to idan mahukuma ga batun sauyi shekar taka, ana ganin kuma ce kwar neman zaɓe ba ka baiwa jam'iyyar APC da haka sun shiga cikin ta goyon baya ba, la'akari da cewa mataimakin gwamna ko ince mataimakin gwamna ya ce an ya fito da karamar hukumar ka, kana ganin an zuwa wani tasiri a cikin jam'iyyar idan ka koma cikin ta? Eh, ai siyasa ce. Ban tafi ba sanadiyar mataimakin gwamna, domin ai ita shi ni zama na dan adam, kuma mutum wanda yake Allah ya yi mishi tunani da hankali da kallon abin da ke zuwa yana dawowa. Ina da naudar lillahi da yasa ban bi ta APC ba, duk da yake sun ba mu mataimakin gwamna ga wannan lokaci, wanda hawa suke kallon akwai wata alaka tsakanina da shi. Yanzu kuma sai ni kalli, ni ban yi APC ba, amma a sabon birnin local government inda ne hito, nan ne aka ba da mataimakin gwamna din da ake magana. Sannan Kadiba wani adalci da mai girma gwamna shi Ahmed Aliyu ya yi muna a sabon birnin local government, ya je ɗoko ya ba da kwamishina na ƙananan hukumomi Honorable Daddy Muhammad Adare. Mutumin sabon birni ne, ɗan sabon birni ne, kuma ina mai tabbata maka ba ni kaɗai ba, Muhammad Shu'aibu bakwai sabon birni, mutane ni ba ni kaɗai na bar jam'iyyar PDP ba, ko yau yanzu da nake maganan nan da kai akwai Mustapha Halliru sabon birni, tsohon kashiyan sabon birni, tare da shi muka fice daga wannan jam'iyya domin rashin kulawa da rashin adalci da yadda kallon yadda wannan jam'iyyar ke tafiya. Kaga wannan adalci, wannan taimako da shi mai girma gwamna ya muna, muna duk wanda dan sabon birni ina ganin bai da wani abu da yake iya saka mashi Excellency Ahmed Aliyu Sokoto irin ya yi mishi irin wannan sakayya, domin duk abin da ake yi ma al'umma kasar Gobir ya yi muna, muke da deputy gwamna, kuma ya ɗauko gudan kwamishina na ƙananan hukumomi da Honorable Daddy Muhammad Adare ya bashi. To wannan sakayya da ya muna ta ba mu wannan kwamishina na ƙananan hukumomi, muna ganin ya isa ɗai duk wani ɗan PDP a sabon birnin local government ko gabacin Sokoto ya mala ma mai girma gwamna right wannan Excellency Ahmed Aliyu baya ga tafiya ta yi da son ci gaban al'ummar jihar Sokoto. Amma a takaice daga ƙarshe, kana ganin kuma da salon ita gwamnatin APC ta Ahmed Aliyu, duk da kasancewar ka bar jam'iyyar adawa yanzu ka dawo jam'iyyar su? Mun gamsu kwarai da gaske, kuma mun gamsu da salon shi jagoran na tahiyar na sabon birnin local government shi Honorable Daddy Muhammad Adare, domin ire da yake gudanar da salon mulki ne da ire da yake gudanar da tafiyar da siyasa sabon birnin local government da al'ummar da ma annan cikin jihar Sokoto ga baki dai. Wannan bawan Allah, bawan Allah ne wanda ake iya bugun gaba da shi, kuma bawan Allah ne wanda ake iya tafiyar siyasa don shi, kuma mutum ne haziki. Kuma bisa ga wannan, ina mai baka tabbaci cewa, ko ina ba mai girma gwamna tabbaci cewa, akwai dimbin matasa da dimbin da cizawa daga jam'iyyar PDP. Ni ba zan iya faɗi na sauran wurare ba, amma ina mai baya mai girma gwamna tabbaci da shi Honorable Commissioner cewa daga sabon birnin local government akwai hadarin mutane da zai taso daga PDP zuwa jam'iyyar APC, albarkacin wannan commissioner na ƙananan hukumomi da darajar mai girma gwamna Ahmed Aliyu Sokoto
bisa ga yardar Ubangiji Allah. Magana zarar gunu.